To zauna barin kama ruwa ka sha. Okay. Wato hajiya wani abokina ne sunansa Musa direba. Gayan ya iya tuki sosai kuma insha Allah na san idan na masa maganar ki ba zai ki ba insha Allah. Na gode Jamilu sosai kuma ina nan fa ina zuba ido. Ina sauraron ku. To Hajjaju insha Allah za mu zo ai nan ba da dadewa ba. Jamilu kenan. Dan samun nan baka mana saboda ina ma ji shiru in neme ka. Ka je in ji ka shiru. Hajjaji kenan na ga alama tunda na miki maganar wannan direban hankalinki ya ki kwanciya kawai sai kin ga har na kawo shi. Ai Jamilu abin ne sai an hada da direba.